rumfar tsakuwa nake zaɓe a jiga filin tsakuwa Mm. lokacin da ɗan ƙaura a da malo da yau nan Allah ji ƙan bala muka zo da kuɗi ni ne sai an ka ɗauko dalar gida mutu uku muka ba kuɗi dala ne ka ba mutu uku da zaɓe ƙaura to wani yanzu gwamnati gaskiya ta yi da mu ba ta damu da mu ba ban ma cikin ta nan APC ba za mu ba APC ba illa shi gona ya gyara sai 'yan siyasa waɗanda suka taimake shi ba waɗanda suka taimake ka ba kai tautun suka ɗauki waɗanda ba su taimake ka ba. In muka kalli bangarori daban-daban wanda a iya cewa akwai jam'iyyar ku ta APC akwai kuma jam'iyyu daban-daban waɗanda suke da ƙudurin shiga wannan zaɓe da za a yi na shekarar 2027 idan lokaci ya yi. Ya kake ganin karawar su waɗannan jam'iyyu da kuma jam'iyyar ku ta APC? Wasu na ganin kaman kuna tsoron 'yan adawa shi yasa kuka fara musu bita da kulli ta wurin sa su ƙara a hukumar EFCC. Me za ka ce? Su kuma su minista suka ɗibi kuɗin mutane ai su ba kamata su a ƙwato su su ba da kuɗin mutane. Ko da mutum ya sai ya gona shi ne da abin da ya satar mutane sai cewa ya gona. Yanzu kenan kasancewar ka mu ce abokin gwamna kun taso tun da daɗewa kuma ka ba da dukkanin gudunmuwar da ya kamata ka ba su a lokacin yakin neman zaɓe. Shin yanzu wani shiri kake da shi wurin ganin kila ka taimaka ma wannan jam'iyya musamman a yankinka na ƙaramar hukumar mulki ta Jiga? Kaka ana wata ga wata yau ake yin ta raman miya tsokani mai na ce kun ce a'a to sai ya kenan IMS ce raba gadama IMS online TV nake nufi zakekiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. To jama'a masu kallon mu da sauraro barkanmu da hutun rabin lokaci yanzu kuma hirar za ta ci gaba. La'akari da cewa ranka daɗe kuna laluran siyasa kuma ba yau kuke yi ba kun yi jiya kun yi yau kuma muna fatar ko gobe a yi da ku. Ya kake kallon mukaman gwamnati da ake samu a matakin tarayya kila mu ce ministoci waɗanda suka gabata da kuma waɗanda ke ci yanzu an ce a aza su bisa ga bagire na aunawa kamar ayyukan da suka kawo na ci gaban ƙasa da kuma jihar Kebbi wani minista ne kake kallo kila yayi abin a zo a yaba ko kuma abin hubbasa wanda al'umma za su yi alfahari da shi a koda yaushe? Alhamdulillah gaskiya ministan da kawo a Najeriya ne tabbatar da ya ayyuka da sauransu ya kawo ci gaba babu kamar ministan Bajar Fulani. Sanata Atiku Bagudu. To don me? Don Atiku ya kawo ci gaba nan da jihar Kebbi ya kawo abubuwa na ci gaba irin garuruwan Suru, Zuru da Ingaski ya wuri da sauransu an sa sololi da sauransu ga dam nan ana yi a Bunza kuma kan da Allah sanata Atiku Bagudu ya taimaka matasa ana samun su aikin yi sannan kuma da 'yan kwangiloli ana taimaka musu ana samun su ayyuka suna samun abubuwan da su kawo cewa a jihar Kebbi. Mu dawo ga lamarin jam'iyya wadda kusa a ce nan kuka hi kamari. Jam'iyyar APC da ke kan mulki yanzu ya kake ganin bambancinta da sauran wasu jam'iyyu a Najeriya? Gaskiya jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda yake mai nasara da mai nasara wadda yake tun shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya kafa ta kuma jam'iyyar da Allah ya sa mata albarka da sauransu kuma insha Allah amma jam'iyyar APC mu sake cin ƙasar nan mu gyara duk abin da mu can baya ba da wanda aka yi a mai shi ta insha Allah. Kusan a ce tana da kalubale musamman la'akari da cewa ranar da aka ayyana ta gudanar da zaben wato shugabannin jam'iyyu wanda zai gudana a nan da wata uku masu zuwa. Kuma mutane suna hasashen wannan zaben shi zai zama sila ko wata dalilin da zai sa jam'iyyar ta ruguje la'akari da idan ba a mai da jagoranci a inda yake ba a yanzu misali. Me za ka ce game da wannan? To insha Allah muna nan muna bi daidai kamata a shawo kan duk wanda kamata a misa matsayin shi da amina matsayin shi wanda kuma kamata a canza za a canza. Na fatan jam'iyyar mu insha Allah ba ta samu wannan alubale na waɗannan abubuwa da ake tsammani ba. Insha Allah ma ke za mu gyara waɗannan barka da gare mu. Kuma duk waɗanda suka fitar da jam'iyyar mu yawanci dai ADC ma APC ne. Especially ga san duk wanda APC ne to me ma da suka yi ta samu mukamai ba da sauransu mun sani. Sannan yawancin su sun ba baki sun kwashi kuɗin gwamnati sun kwashi kuɗin al'umma. Ya ɗaya ce abin da ya sa aka riƙe su especially kamar ministan mu na justice
abaka cika malami aka ce an kishe sauransu to gwamnati tsohon minista gwamnati na bincike ta gane duk inda kuɗin da suka shiga ta an so su especially Abacha Allah shi mai rahama ya rasu an bi kuɗin shi tun lokacin Abdullahi aka ta an suwa daga waje to bisa su kuma su minista suka ɗibi kuɗin mutane ai su ba kawata su a kwato su ba da kuɗin mutane ko da mutum ya sai gona shi ma mai da abin da ya satar mutane sai cewa ya gona kusa in ce yanzu kai kana da ra'ayin cewa duk wanda aka kama yayi wata handama da babakire ko wata badakala kana ba da goyon bayan cewa a an so shi a kama shi a an su dukiya al'umma da ke hannun shi gaskiya ina ba da shawara kuma ina abin da na cewa talakawa su yi su ji daɗin haka a an su kuɗin nan a zai mana aiki amma mutum ya kwashi kuɗi ya kai turo ya aje bai yi mana kamfanin ba da wasu abubuwa cikin Najeriya ba ya kai su aje kaga ma an so su a to mana ayyuka na'am kamar in muka kalli bangarori daban-daban wanda a iya cewa akwai jam'iyyar ku ta APC akwai kuma jam'iyyu daban-daban waɗanda suke da ƙudurin shiga wannan zaɓe da za a yi na shekarar 2027 idan lokaci ya yi ya kake ganin karawar su waɗannan jam'iyyu da kuma jam'iyyar ku ta APC wasu na ganin kaman kuna tsoron 'yan adawa shi yasa kuka fara musu bita da kulli ta wurin sa su ƙara a hukumar EFCC me zaka ce alhamdulillah mun wa mambi hukumar EFCC kuma ce mai bincike da game da cin hanci da rashawa wadda kuma muka yi laifi da ta bincike mu da haka mu jam'iyya ce wadda Allah ya samu albarka mutane ta shigowa gononi da suna suwa ba buce abin da suka shigo gwamnati ɗaya kawai cewa yau ya kuma APC APC ne mun jihar Kebbi akwai zata Adamu Aliyu mun zaɓe da shi mun kashe shi mun zaɓe da shi mun kashe shi bai samu gona ba ya ci sanata akwai da Tahiyya akwai wannan dodoki na'am to ga sun sani ga sun to sun gane jam'iyyar ta APC ita jam'iyya da mai kirki mai albarka mai kaci gaba shi suka jawo suka bai APDP suka dawo APC kamar especially Mansur dan jami'a ya ta kauce babu suka da yi ma Bola Tinubu da su Atiku Abubakar da sansu amma da gane jam'iyya mai kirki mai adalci shi ma a halin yanzu ya bar jam'iyyar PDP ya dawo APC in ce officially wani jihar Kebbi ba mu jam'iyyar da ma ke guri ita da abin mai karfi da Najeriya gaba ɗaya wata kai jam'iyyar APC don ba tsoron makarar kowa zaɓe a zo a zuba a yi mu gudu aikon da muka yi da abubuwa ma kama talakawa da sauransu shi ya sa mu kawo talaka ya zaɓe mu don talaka ya samu sauƙin abinci yau talaka ya sayan omo 2,000 yanzu ya dawo 1,500 don sha Allah zai da hannun 500 mai da ake kudin ya ɗaga a halin yanzu ɗan gwata yana sauke wani mai insha Allah mai sai ya dawo farashin shi da yanzu 600 ake sai mai a Dangote da fara 620 a halin yanzu ga mai na ya fara dawo 800 wasu birane har 770 780 to kaga sauƙi na sauka da talaka sun da cewa an fara samun sauƙi ka talaka cewa ana ita kawo shi mai dubu da wani abu mai yana ya sauka kuma Bola Ahmed tun shi ka wannan abu na cewa refinery ta yi aiki ya welcome oil hankali dole sai a ba da sassali irin kamfanukan da sai ga wani kamfani ya ce ya tome daga waje duk kuɗin sassali ya kwashe su amma ne yanzu sassali ya ana ci to amma wasu na ganin cewa dokar haraji da za a yi a sabon shekara kila za ta zo da wani matsatsi wanda ake tunanin idan mutum ya sha mai ko da lita guda ne akwai harajin da za ta tsagare shi to gaskiya dokar haraji mutane ba su gane take ba dokar haraji girbe da ake dibin ta ba haka take ba na'am amma an yi magana da cewa za a sa haraji amma mutane ke cewa in ka sha mai ɗaya ma haraji gaskiya ba haka ne ba na'am a halin yanzu ma majalisa ta dakatar da wannan abu ana bincike ga dai kamata a kawo sauƙi especially yanzu irin turai America London Germany duk da haraji sai kudi da shi ake wasu ayyuka in babu haraji babu za a yi a samun da mutane ayyuka ne da kamfani ya kai kamfani 4 kuma na biyan tax clear da ina biyan haraji amma ina hajji aka ce da amma za mu talaka muna kira gwamnatin tarayya ta dibi talaka akwai wanda ke yana ƙauye ya yi dan noman shi ya sai suwa to kuɗin shi wadai da ko sai sa cikin banki to hajji ake son a sa da Allah ina kira da gwamnati ta sassauta wannan haraji ko da za a yi shi a ɗaya shi a hankali kaɗan har mutane su gane a fahimtar da mutane harajin da za a yi waje zai kawo ci gaba ga talaka don ana yanzu Bola Ahmed Tinubu ina da ƙinin yana magana cewa ciyawomi zai ba su kuɗin su ga hannunsu tunda kotu ta yanke shawara a ba su a gononi kamar su ci gashin kansu ke to kaga wannan harajin ko da ɗaya mana shi in dai ciyawomi na ci gashin kansu za a yi da ayyuka leba zai samu aikin yi zai samu aikin yi kowa duk yawanci masu zama za su samu aikin yi ya kama wannan haraji insha Allah muna kai gwamnati kuma wannan haraji insha Allah ba za a yi shi da ake tsammani da mutane ke koyo harajin ba haka yake ba na'am kasancewar ka
mu ce abokin gwamna kun taso tun da daɗewa kuma ka ba da dukkanin gudunmuwar da ya kamata ka basuwa a lokacin yakin neman zaɓe. Shin yanzu wani shiri kake da shi wurin ganin kila ka taimaka ma wannan jam'iyya musamman a yankinka na ƙaramar hukumar mulki ta Jiga? Gaskiya shi da ta yi da ta gyara kan da Allah mun ɗan kasuwa muke yan Jiga mun kashe abin mu mun kashe lokacin mu mun ci zaɓe inda nake zaɓe a rumfar tsakuwa nake zaɓe a Jiga filin tsakuwa lokacin da ɗan ƙaura a da malo da yau nan Allah ji ɗan balambala muka zo da kuɗi ni ne sai an ka ɗauko dalar gida mutu uku muka ba kuɗi dala ne ka ba mutu uku da zaɓe ƙaura to wani yanzu gwamnati gaskiya ta yi da mu ba ta damu da mu ba ban ma cikin ta nan APC ba za mu ba APC ba illa shi gona ya gyara sai 'yan siyasa waɗanda suka taimake shi ba waɗanda suka taimake ka ba kai tautun suka ɗauki waɗanda ba su taimake ka ba lokacin da neman zaɓe akwai hoton da muka da shi wanda ya sani na sani yana buƙata a taimaka mishi kuma zuwa shi ya ce ƙwallon mu taimaka mi mun taimaka mishi amma a yanzu gwada bai ɗaukar lamba bai komi da mu kuma masu arziki ba sannan muna kawo ci gaba especially da ce da ƙaura market ake yin fara shi Allah sama ya zama tun 200 su kama aiki a wajen nan za a ɗauki lemori da matasa wanda ba su da aiki su ɗauki bulo da sauransu har kuma na kama ci gaba to duk gwamnatin ƙaura ban san wani mahaliki wanda ga su waɗanda suka ci gaje ta ɗauka kama ci gaba da matasa babu shi kuma sai dai ba ke zai kwashi kuɗi sai a ga wasu 'yan midiya sun fara wata jiha an ɗauki motoci ana ba su kawo shi an mulki ba mulki a tabbaki 'yan jiha wanda za a taimaka ma especially yanzu irin kyautar da ake yi a nan irin gwamnati da babban jiha duk kyautar da ake yi jigar gwamnati mai wata wani mutum da an ci amma mota kyauta ba daga mulkin ƙaura zuwa haka yayi haka su abin ma ka bai a ce da duka da ake mulki especially da gidan gona kwanaki na ya ba kusan mota wajen 10 abu bai zai a ce cikin mulkin da ake masa duk ba mulki zaɓe ba kowace lokacin ta zaɓe na haka a nan kira da 'yan siyasa a zauna da su a san menene matsalolin kwan sauransu da idan da ake kyauta jam'iyyar APC ne jam'iyyar ta guda tsintsiya ta matsayin ki ɗaya amma na faɗa ma ta ce tsintsiyar birnin kai ta ba da yi ba dan muna kira da cewa tsintsiyar ga hannu gaba ɗaya share yana mu share ko ina jiya kai ba mu share cikin mulki amma share birnin kai mu share ko kiya logan ba akwai matsala yau da ganin jam'iyyar APC ta yi ƙarfi to muna tsoron barazanar da mu je garuwa mu za mu ce musu ga inda mu haka musu ko matasa da mu taimaka musu ba ga mazaɓarka da sauran 'yan Najeriya game da ci gaba da goyon bayan jam'iyyar APC. Ina kira da 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri su ƙara juriya insha Allah jam'iyyar APC muna nan da mu gyare-gyare kuma fara kuma cin gyare-gyare especially kamar hanyoyi da matsalolin tsaro da matsalolin tattalin arziki na noma sun su ga nan Allah su muna abubuwan da kamata kuma mutane su dan ƙara haƙuri su ga abin da zamu da nan zuwa shekara ɗaya kafin zaɓe. Misali mu ce idan Allah ya kaddari yau zaka samu haɗuwa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ko kuma abokinka amininka wanda kuka taso tare gwamna Dr. Nasir Idris wace shawara zaka ba shi? Shawara zan ba mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewa siyasa ha riga incici a diba arewa mun maka zaɓe shi tun bai da inda aka zaɓe shi ina arewa kudancin su yi shi ba ya dubi abubuwan da yake yi da sauransu kamar irin mukamai da aka cewa ya ba kudancin sauransu wani wata bai laifi ba don Buhari ya fara duk mukamman Najeriya Buhari yan arewa ba tun bai ba yan kudu amma ya dibi cewa yan kudu yan arewa muka taimaka mishi wasu abubuwa da ake na kasafin kuɗi a kasafa a san arewa a bata na ta kaso mai kyau ba a ce aka mai kudu ba ina kira da shi cewa da Allah wannan abubuwa a diba a gyara kuma mu haɗu zan bayar da shawarwari da sauransu don muna son AB ta ci gaba kuma shi a bora tulun insha Allah ya sake yi mana shekara 8 kamar da wanda haushi ban kasa da 8 kamar da bare 8 ma tsamani 8 da sauransu social media haya Abuja nan da an banda da ita Buhari ta wutunta ba a ci ba bura tuno a halin yanzu ta dangada ana aikin ta na'am sai abokinka gwamna Dr. Nasir Idris wata shawara za ka ba shi? Ina ba Dr. Nasir Idris ƙaurin wani shawara na san mutum kirki ne amma waɗanda suke hajji shi gaskiya masu ba shawarar kirki especially lokacin minista Atiku Gudu a nan birnin Kebbi ga bayan kara nan ga ba dare nan an yi tituna ƙananan da sauransu
to kai bai kamata a ce gwamnatin mu ba mu da ayyuka mai kawai tituna da ma gyara tagwayen tituna da sauransu a ce su ɗin muke alfahari da gyaggyar da sauransu da tola kamata ya bi cikin garuruwa ga gefe na akwai inda ke ba a tituna cikin mini kebi ga irin samari sun ana aiki ga bayan kare sauransu a samu ƙananan tituna da Allah a yi da kuma lokacin mai lokacin a samu koda kilomita 20 da a kowace lokacin waɗanda za mu gaba mu ce mun ƙara kawo ci gaba kuma da yi makarantun ne da asibitoci na ko ina ta ɓocin jiha ke ba wai a ce kawai cikin garin milkar sa ya da adiba ko noji ba duk inda ta lokacin take a je adibo menene ke buƙatar ta kuma da yan siyasa a ji menene korafin su menene abin da suke kuka a diba a gyara baka la'akari da ana yi sannu gwamnati kusan a ce sannu take komai ba komai za ta iya yi lokaci guda ba in mun kalli Argungu ai an gyara musu asibiti can gehen don kowace gobe na su ma an gyara musu asibiti sannu ana baka ganin ko ina zai samu gaskiya yadda aka ɗauka ko ina ba zai samu to misa lokacin bi ka ambata an kai ba na da goma 21 to cikin shi ne zan ɗaya biyu so shatar to shatar da ina ci shatar a ana yi sannu a sannu da lokaci da ya rage mana shekara biyu suka yi mana shekara ɗaya na wata yi mana to sai mun ce zaɓe za mu ce ya sannu abin da talaka sannu mu an yawo da duk inda mun gaje ƙaura alƙawari ya rantsuwa da je aiki ba zai taɓa kuɗin al'umma to don haka ko inda ake basuwa mun san da su a tira a yi ma mutane ayyukan yi shi ne ke ba shawara saboda muna gudu mu je kamfe kuma da ba wanda ta jam'iyyar adawa da marke jin tsoro to mu san ɗaya da mun kai wanda zan ba za mu ji kunya ba wani zai ce me yasa ka ɗauki matakin zuwa kila a nan ka bashi shawara la'akari da abokinka na yarinta baka bashi shawara daga kai sai shi ba abin da zan ɗauki saboda da ta so ƙauran gandu mutum ya kirki ne amma ga halin yanzu wasu kabinet sun hana a jirgin shi a yi magana da sauransu wanda ba su ma sai da aka ci zaɓe ba ga sunan muna gani in ka je gidan gona ka zama mai gona sai su zauna cikin suna fira gona sai kusan awa 1 awa 2 suna na je gidan gona shi ne ka ne ba a fansa yanzu awa ta 3 bai ganni ba ya fito kuma shiga mota ya ce sai gobe zai ganni wani za ba ganni ba sai a je kamata ba wai kamar officially bai yiwa ma'aikatan gwamnati suna da gona in ba jiya kamata inda aka yi ganin ba kada a ce kullum sai alƙe gona ba kamata su yi su kuma office ɗinsu in wannan na buƙatar sai kira su gwamnatin APC gwamnati ta 'yan siyasa wannan ma'aikatan gwamnati ne ba 'yan siyasa ne ba yau in da tare su wani an ga ce ya aje mulki su ba za su aje amma su ba sai ta zaɓe su ba gwamnati ya afata ya ba su don haka shi mun ka zaɓa shi ne sa abubuwan da ya kamata da sauransu ina kira shi waɗannan abubuwa gaskiya sai a canza su a samu lokaci irin ga sati ko wata a ce ga rana 5 ko 6 logan mai jega logan mai yaro logan mai kaza ana buƙatar 'yan siyasa su zo gwamnati zo da su tattauna da su menene korafin su menene ne a jimi ne shawarin da su ba su gaskiya shi da kamar ci gaba da gacci da kuma na cewa ba mun tara gononi a ce ma tara gona 3 ba ba gona 3 a zaɓe ba zaɓe talakar ke zaɓe gona 3 zaɓe wani abu ya da gwada ba sai abin nan ba yanzu yin gaskiya sai da atiku ba gudu atiku gudu yanayin duk inda amma da a ta yi tsakanin Allah ne na abubuwan da kamata kuma insha Allah za mu ci sanatar mu da Allah na'am da ƙarshe Alhaji Sanusi Olimbo me za ka rufe ma masu kallo da sauraro la'akari da lokaci na hararamu ina masu kallo da sauraro ina musu addu'a ina maka mu addu'a gaba ɗaya Allah ya zauna mu samu lafiya ya kama da tsaro da kwanciyar hankali tun yanzu insha Allah tsaro mun har ganin ci gaba to san da Kristofa mu sai an sa ka Allah tsaro nan ana samu ci gaba dan shi tsaro shi babban abin da ta sama hankali a Najeriya na'am tsaro da kuma a tallafa ma 'yan kasuwa da sauransu waɗanda za su samu abin da kamata ko ina ƙasar mu addu'a Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali kuma wannan da muke fuskanta Allah ka tabbatar mana nasara da lumana cikin shi kada Allah ka ba mu tashi hankali wani abu da ake tsoro Allah ka wadar da shi kuma na wata Allah ka ba jam'iyyar mu ta APC nasara sannan gwamnati mutum ya kai bina wata addu'a Allah zaune shi mu lafiya da tunasar ranar ina mai addu'a na Allah sai ya dubi waɗanda shawarar muka bashi ya diba mutum ya ɗauka shawarar na sani ya dubi abin da muka bashi ya dubi shawarar mu wa mu dan san mu ba iya na bai dan sai na mutum bashi na ɗan kasa ni tashi wagga hura mai zaƙi ta ni talla na samu jari banda wani mai gidan da ke biki da kowane abu banda ma cin wancan da ke muke ni don haka ina ganin ina so in ga talaka an taimaka min shi ya taso rasa abin da yi. To jama'a masu kallon mu da sauraro kamar yadda Hausa ke cewa laifin daɗi karewa kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na siyasa rigar yanci inda muka tattauna akan maudu'in shugabanci na gari
tare da wato ɗan kasuwa kuma masani akan al'amuran da suka shafi siyasa ta ƙasarmu Najeriya da ma jihar Kebbi baki ɗaya, Alhaji Sanusi Olumbo Jega. Muna godiya da lokacinka da ka bamu muka tattauna tsawon sa'a ɗaya. Duka a madadin hukumar gudanarwa ta wannan tasha ta IMS Online TV, ni da jagoranci gabatar da wannan shiri Haya Abubakar ke cewa ku kasance wani mako da mu domin jin mu da wani sabon shiri. Ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundunce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.